warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na wannan satin. A cikin shirinmu na wannan satin abinda zamu tattauna a kai shine kishiya. Kishiya kalmar da kowace ƴa mace ba ta son ta ji. Amma wasu matan suna maraba da zuwanki, wasu matan kuwa ba sa son su ji wannan kalma ko a mafarki ko a cikin bacci. Kai wata mata ko a cikin bacci ta ji wannan kalmar ta kishiya, idan ta tashi sai ta yi sadaka, tana neman tsari da wannan kalma ta kishiya. Amma kuma a kishiya ta zama dole a miki kishiya, idan baki je kin samu ba za a zo a same ki. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri namu. Abinda za mu buɗa chapter a kai a yau shine zuwan kishiya. Wasu matan idan mazajinsu suka ce zan ƙara aure suna ganin kaman wani dalili ne ya sa mazajensu za su ƙara aure. Amma musamman yawanci wani auren ba wai ana yi ne saboda kin gaza ba kuma ana yi ne saboda baki da kunya ne ko baki da ladabi ko kuma a'a baki da tarbiyya ba ko kuma a'a mijinkin nan da yake aurenki baya son ki. Wannan aure ko kuma ce ƙarin mata da kuka ga ana yi, wannan yana cikin tsari ne, yana cikin tsari ne na maza, yana cikin dama ne wanda Allah ya ba su. Sannan kuma idan har namijinki ya ce zai miki kishiya, ba abu bane da zaki tayar da hankalinki. Kina son mijinki dole zaki kishi, mu mata an san mu da kishi, amma wannan ƙarin mace da zai ƙaro ba dalili ne da zai saki wulakanta mijinki ko ki fara gallaza ma 'ya'yanki ko ki ci mutuncin iyayenki ko kuma ki ci mutuncin iyayen mijinki ba. Domin wasu mata idan aka ce za a musu kishiya, gaba ɗaya zaman jin daɗi na rayuwa an daina shi a gidansu. Iyayen mazajensu za su sha wahala, iyayensu ma idan suka ce suka ba su shawara akan cewa wannan abun kada ki tayar da hankalinki, wannan yana daga cikin tsari ne na mijin mace hudu ne, bala'i ya tashi. Wasu mata bukatar su idan suka zo suka kawo kuka suka ce mijina zai ƙara aure, a ce kika bar shi zai ƙara aure, ai wallahi ke kika sake mishi, ai ki mishi kaza wallahi bai isa ba, shi din ne, ai wallahi ke kika sake mishi. Amma idan suka kawo shawaran cewa mijina zai ƙara aure, kika ce to ai sai haƙuri, zaman haƙuri ake yi, Allah dai ya sa ya kawo, Allah ya sa ya je ya auro mai hankali ku samu zaman lafiya. Ba sa son su ji wannan maganin mai hankali zaman lafiya. Wata mace ne ba sa so su bude ido su gani kawai a rayuwarsu. Ya kamata a ce kun yi tunani, mata masu martaba, mata masu karamci, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yi musu kishiya, suna zaune zama na kishi, sun zauna da wasu matan, balle mu matan yanzu, dan Allah da Annabi. Ya kamata ku yi tunani, a duk lokacin da mijin ke ce miki zai ƙara aure, ba wai yana nufin kin gaza bane ko ba ki mishi ladabi da biyayya ko ba ki wasu idan aka ce musu za a ƙara aure suna ganin kamar ban iya girki ba ko ban iya magana mai daɗi ba ko kuma ƴaƴana gaba ɗaya mata ne. Ba haka bane. Idan kin ga dama ki haifi ƴaƴa guda 20, 10 maza 10 mata, daidai kenan yadda ake so. Idan mijinki ya ga dama zai ƙara aure, ba haramun bane, addini ya yarda da wannan. Me yasa muke sa ma kanmu ciwon zuciya, muke dora ma kanmu wani larura wanda bai dace ba? Ba kiya son kishiya amma dole zaki haƙuri. Wasu matan idan aka ce musu za a musu kishiya, babu wanda zai sake bacci a gidan, babu wanda zai samu kwanciyar hankali. Saboda haka ku tattara hankalin ku ajiye shi a wuri daya. Idan namijin ke ce zai miki kishiya, lokaci ne yayi wanda zaki ƙara linka abubuwan da kike yi, ba lokaci ne wanda zaki fandare ki fara fitsara da rashin kunya, rashin mutunci iri-iri ke ta gurzawa a cikin gida ba. Wasu ku sukan yi takekeniya su bi budurwan nan har gidanta, su sa gajeren wando su mata dan banzan duka, wanda wannan ba hali ne na mutunci ba, bai dace ba. Kina da ƴaƴa, kina da ƙanni wayanda su ma su je su aure masu mata 2, wasu masu mata 3. Ke idan aka musu irin wannan dukan zaki ji daɗi? In aka kama ƙannanki aka zana su ciki da waje zaki ji daɗi? Ko kuma idan kika haifi ƴa ta je ta aure mai mata zaki ji daɗi? Ke ba ki so aure mijinki amma ke kina son ki je ki aure mijin wata, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai mijinki ya ƙara miki mata, ke ma ƴarki za ta je ta samu gidan wani ta zauna. Saboda haka dan Allah dan Annabi ku dinga haƙuri, ku dinga daure ma zuciyanku, ku dinga tunani. Kishi dole ne, kina son mijinki idan yace zai kawo ta dole zaki kishi, amma akwai hanyoyi da yawa na kishi, ba hanyoyin rashin mutunci ba. Wasu mata da na ganta shekaran jiya ta ci kwallon mijinta saboda zai ƙara aure, ana hayaga ga a bakin titi, ana jin shi yana jinta, an yayyaga mata kaya, shi ma ta yayyaga mishi kaya. Wannan ba mutunci bane. Ke mata ce idan zaki faɗa da mijinki ko da zai miki kishiya, ki tsaya a cikin gidanku, a cikin gidanki na aure, ki saurari mijinki, ba wai ki bi 'yar mutane har Rasulullahi.
ki bi yar gidan mutane har gidansu ki mata duka saboda ta ce za ta aure mijinki akan me? Saboda me? Yanzu idan kika bi ta gidansu ita kuma tafi karfin ki ta miki dan banzan duka, laifin waye? In kika bi yarinya gidansu suka miki taron dangi, suka miki duka, suka ji miki ciwo, laifin waye? Kuma wai dan kun yi fada mijinki ba zai fara sa auren matar da zai aura ba. Ko kina fada ko kina duka, idan namiji ya niyyar aure babu wata mace a duniya da ta isa ta hana shi. Saboda haka ya kamata a ce kuna kwantar da hankalinku domin ku samu zaman lafiya, domin ku ƙara samun girma da daraja a wajen mazajenku. Ba wai ku daga hankalinku ku yi ta bala'i kuna ciwo mutane mutunci ba. Amaren da za a auro su ma sukan zo da irin nasu. Wata amarya idan ta zo ta samu uwar gida mai sauki, in ta sa su a gaba sai ta tabbatar da ta hana ta zaman gidan miji. Ba tunani bane. Idan kika samu uwar gida mai sauki sai ki addu'a ubangiji Allah ya baku zaman lafiya. Ba wai idan kika samu uwar gida mai sauki lokacin zaki fara fitsara kina mu mutane rashin kunya saboda baki san darajar aure ba. Duk matar da take mamace fitsara dan kin zo kin aure mijinta kuna zaune lafiya, wallahi tallahi baki san darajar aure ba. Kuma laifin iyayenki ne, su ne basu koyar da ke darajar aure ba. Ya kamata a ce kun zauna kun yi tunani. Gidan aure fa ba gidan dambe bane, ba gidan shaye-shaye bane, gida ne na neman aljanna. Ya kamata kowace mace ta zauna ta yi tunani. Idan kika zo gida kin zo ne domin ku zauna ku nemi aljannan ku, tana neman aljannan ta, kina neman aljannan ki. Amma yawancin ku idan kuka zo gidajen mazajen ku kun mai da shi gida ne na dambe, a gida ne na film wanda wannan za ta gaya ma wannan magana, wannan ta gaya ma wannan magana, a gida ne shikenan na tara yan iska da shashashe a cikin gidan mijinki. Cikin gidan mijinki ne zaki ringa zuwa kina taro kawayenki su zo suna zagin uwar gidanki, ko ita da je ta taro kawayenta ko kannanta su zo suna zagin ki. Gaba ɗaya mijinku ku hana shi jin daɗi, ku hana shi sakewa. Sannan idan an yi magana ku ce aure kuke kuna neman aljanna, to wallahi tallahi ku gyara halayenku. Mata da yawa wallahi tallahi muna cikin hatsari idan har ba mu gyara halayenmu na yadda muke kishi ba. Domin kishin nan kuke ganin shi wallahi ba abu bane na wasa. Kuma kishin nan idan ba a yi shi daidai yadda ya kamata ba, wallahi wuta zai kai mu. Akwai abubuwan da ke ko ba a gaya miki ba shi da kyau ba, ke a matsayinki idan kina yin su kin san ba su da kyau. Amma sai mu toshe kunne, ki toshe wata har kina jin daɗi idan mijinki ya zo kika haɗa ma kishe ki karya, kika haɗa mata gulma, aka ce za a sake ta, shikenan kin fara jin daɗi. Ta tafi a ce giya da mun ta gaji zama a gidan nan. Ina da tambaya. Tambayin da zan miki yau shine da Allah ku da kunnenki. Ina da tambaya. Ke kina ganin cewa yanzu idan ke ce amarya aka saki uwar gidarki, ke kina ganin cewa ke ba za a karo miki wata kishiya ba? Abin da kike gani kenan ba zai ƙara yin wani aure ba saboda ke ce kaɗai mace a duniya? To yarinya idan haka kike tunani wallahi kin yi kuskure, babban kuskure. Bari in ga miki, yanda ya wulakanta matarsa ta farko haka zai wulakanta ki. So idan kina so ki kama ma kanki mutunci, ki rike darajar kanki, idan kika zo kika samu kishiya, idan za a sake ta ki riga ta fita. Saboda idan har kika bari ɗa namiji ya ma wata mace wulakanci saboda ke, wallahi tallahi idan ya tashi rama mata sai ya miki goma wanda ya ma wacce mata. Ba abun farin ciki bane ɗa namiji ya cimma mace mutunci saboda ke, wai kina tsaye kina jin daɗi, kina yanga kina wani kuskure ne babba hajiya. Saboda yanda kike ganin in a lokacin kina takama cewa ke karamar yarinya ce ko ke kina da kyau, lokacin da zai tashi ya auro wata wadda ta fiki kankanta, ta fiki kyau, wallahi sai kin yi kuka da hawayenki. Saboda haka ba wani abu bane mai muhimmanci wai dan ɗa namiji ya ciwo mace mutunci a kanki har ki dinga wani tinkaho kina wani jin daɗi. A hajiya kuskure ne babba. Idan ma za ki je ki nemi gafara, ki je ki nemi gafara. Bari in gaya miki gaskiya, idan kuma kuna jin irin daɗin irin waɗannan abubuwan, in ita ya sake ta ne ya ce mata ta wuce, ranar da ya tashi miki wulakanci wala kayan ki zai zubar a waje. Saboda haka idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Dan Allah da Annabi mata mu zauna mu yi tunani. Kishiya dai dole ce. Saboda haka mu duba tsari wanda ya dace mu dinga kishi, ba wai kishi na cin mutunci ko kishi na wulakanta kanmu ba. Matan aure a titi suna dambe da 'yan mata, ko matan aure a titi suna dambe da mazajensu domin sun ce za su ƙara aure. Gaskiya wannan ba tunani bane. Ubangijin Allah ya samu gyarawa, ko huta lafiya.